sarki ja gaba kainuwa lamarin ka shine zan faɗi, taimakon da kake mana tsarin shine na gyaran 'yan ƙasa. Jani soja, soja, jani soja, jani soja, soja, soja. General Abdulrahman Chani, Assimi Goïta, Ibrahim Traoré, Prime Minister Lamin Zel, Sayaro, aka jinkira. Gwarzo ja gaba kainuwa lamarin ka shine zan faɗi, taimakon da kake mana tsarin shine na gyaran 'yan ƙasa. Sarki ja gaba kainuwa lamarin ka shine zan faɗi, taimakon da kake mana shine tsari na gyaran 'yan ƙasa. Sarki ja gaba kainuwa lamarin ka shine zan faɗi, taimakon da kake mana tsarin shine na gyaran 'yan ƙasa. Bismillah rabbi gafuru, Allahn da yayi halitta shine ya bani na furta, in samu duka wadata da cikar sani da kanata. Ya rabbi kai mu nagata, mu shige a wannan tsarin, a wannan tsarin. Sarki ja gaba kainuwa lamarin ka shine zan faɗi, taimakon da kake mana tsarin shine na gyaran 'yan ƙasa. Cani kusan zaki ne daidai ga masu bida ne, lamarinsa aina daban ne, caninmu ya fi ku gane, shi ne fi gwamna ku gane, gwarazon maza bare ne. Cani ka kai ni ka waka, ka kai ni ka waka. Sarki ja gaba kainuwa lamarin ka shi zan furta, taimakon da kake mana tsarin shi ne na gyaran 'yan ƙasa. Cani sai cani, soji wuta, wuta soji wuta. Ni isiyanka yaro ne, ni isiyanka yaro ne. Ja gaba dai sarki ja gaba kainuwa lamarin ka shine zan faɗi, taimakon da kake mana tsarin shine na gyaran 'yan ƙasa. Sarki ja gaba kainuwa lamarin ka shine zan faɗi, taimakon da kake mana tsarin shine na gyaran 'yan ƙasa. Sannan akwai labari, ku biyo ni don yin fari, da Firaminista jari begen Lamin na fara. Na gode kai ne Firaminista, ni dai ina maka barka, ina maka barka. Sarki ja gaba kainuwa lamarin ka shine zan faɗi, taimakon da kake mana tsarin shine na gyaran 'yan ƙasa. Sannan ni koma Mali, yanzu a Burkina Faso, sannan ni samu ni wala, in gaida ku 'yan Mali, ni dai in san Mali. Dan gaida Assimi Goïta, sarki na birnin Mali, ina gaishe ka. Ya gaba kainuwa lamarin ka shine zan faɗi, taimakon da kake mana tsarin shine na gyaran 'yan ƙasa. Siya yaro, sautin baka jin kira, taimakon shugaba Abdulrahman Chani har Saudiya sun jinjina masa, suna masa murna. Hatta da Saudiya sun so Abdulrahman Chani, duk maƙiyansa ya zama dodo. Na faɗa da ƙarfin murya, ina son Chani. Sarki ja gaba kainuwa lamarin ka shine zan faɗi, taimakon da kake mana tsarin shine na gyaran 'yan ƙasa. Sarki ja gaba kainuwa taimakon ka shine zan faɗi.
taimakon da kake muna tsarin shi ne na gyaran 'yan ƙasa. Saya yaro sautin baka jin kira wartakadas ƙauyen Murnu.